Mutumin kirki aka yi wa kiɗan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Mutumin kirki aka yi wa kiɗan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Mutumin kirki aka yi wa kiɗan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Mutumin kirki aka yi wa kiɗan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Mutumin kirki na bugawa a jaridunmu, Assalamin wanda ke ba mu ya kara mu jin tausanmu. Assalamin Murnar samun Asma'u dubu baki mu, Assalamin Mar'atu ummi yau kake da shi da yanke ka hannu. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Mai yawan sallah salamin baya safi, Assalamin ya rike jimla Kur'ani da littafi. Assalamin Gashi bai shari halin sana alkhairi, Assalamin sannu yayanmu ɗan alhaji kai madubi. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Addu'ar da kuke yanzu Rabbi ya amshe ta, Assalamin masu muku share yanzu kam sun kasakanta. Assalamin Salamin momi Allah ya biya shi, Assalamin ku hidimta wa Asma'u ta zama madubi. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Yaɗuwar momi da salamin alkhairi, Assalamin dan ya kawo abin da hake tare. Assalamin Samun nan ya zama cikin buri, Assalamin yayi musalamin ai dole ce maka habibi. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Salamin mai gayya halinka na koya, domin ta iya soyayya don ta kula da yaya. Asalin soyayya wadda babu kiyayya na ku ga yarku Asma'u ta ce daga Rabbi. Mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Wani ne salamin tambaya mai nauyi, kun san shi fa mutum ne musamman alkhairi ya iya shi na gida duka mun goshi. Ban yi tamba ba salamin yana da nasibi. Mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Murnar suna ko ka taya mu, Mun tare, baba mu tare zaki kashe kwari. mun tare, Bana ni ba kuma ni ban sani ba, mun tare. wanda ya kai baba mu tare kula da zumunci. Mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Baba mu tare dai ne baba kai fa, Mun tare, dan ajiya angon mulki oga. mun tare, Mai matasa kuma ya fita zakka, mun tare. mai aniyar taimako ne ga matasa mutare. Mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Muhammadu na ji abokin salamin ne, Assalamin Muhammadu sunanka yana da daraja ne. Assalamin Muhammadu na nan iya taya murna ne, Assalamin da samun Asma'u Allah raya ta. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama udiya ta yi. Tahir na nan shi na salamin ne, Assalamin dan abotar ku tana da daraja ne. Assalamin Sa'idu na tama ya taya murna ne, Assalamin yau ga ajinin salamin nan ne. mutumin kirki aka yi wa gidan kirki, Assalamin alaraya azama
ga salamin kenan wanzu haya kwatanta daɗi yadda yake yazo mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Haji Isa Ustaz dole na yi zaune masu ajiye su ga hannu su adada da shi aka kore gar masu gari ina kuja da baya manya tafi mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Alhaji Muhammad maza iyayen ba sanu da ibada maza ga ogan Alhaji Muhammad maza mai salati na rike ibada ai lalaba shi fati mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai wani su kuje mai gidan masu gidaje ku bar maza ɓoye sarauta wasu ke ya zaune Alhaji Nuhu shi ma ya yi murnar samun asuma wadiyar yayin salamin mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai marta mashi ma ya yi murna da zuwan asuma yayi amina ya badu wanda gane ka bani wucewa sani dan tama ya taya murna mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Sha'aibu na sahayi murna da samun asuma ta suna shi itin umma na san da kananan Abdulaziz Asujin na gaishe ka mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Kubura tana nuna nishadi da ganin ya ga salamin ta yi murna Rabi da Maryamu suna ta yi murna na ga mutane shi ma ya yi murna mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Yar haina da Ahmadu sun yi murna samun ya ga salamin sun nuna yayin Salihu yana ta yi murna samun ya ga salamin yi nishaɗi mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai da mutiyayen Sa'adu yana nan samun ya ga salamin ya yi murna yaya Asumana yana nan ya yi murna sai Masa'udu hangan yau bai da ya yi murna mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Hadina nan shi ma ya yi murna muje Nura yana nan ya yi murna ya sha ita mata ta yi murna sai Bashara tana nan ta yi murnar juna mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai yanzu bai na nan an ce in gaida ka oga muɗe kai ma na gaida ka akwai inuwa an ce in gaida ki shan mamanya ke ma na gaida ki mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai badari ya ke ma na gaida ki Zulaiha salam ya tun gaida ki Suwaifa ki ma gaida ki ya musu kai ma hanci in gaida haka barzo mutumin kirki aka yi wa gidan kirki asalamin alaraya a sama odiya kai Inuwa ce ke ma gaida ki Mama salamu ke ma gaida ki Ma'a mu an gaida ki Marauta da dela sun yi murnar suna mutumin
kirki aka yi wa gidan kirki. Assalamin alaraya a sama godiya ta yi. Mama Amina tana gaida ki. Salamin Ke kika haifa mana warzo, kika nuna mana warzo. Ya zame muna alkhairi mai kore duka shari. Salamin kuma koyi na da kai.